da bidiyoyinsa da yake cewa ya rantse da Allah ba zai ci amanar al'ummar jihar Sokoto ba lokacin kamfen. Don Allah ya ci amanar su ko bai ci amana ba, yadda ka ci amanar su Allah ya ɗaukakin sarki kai ma ya rama maka, ya rama musu abin da kai musu. Amanar al'umma da ka ci Allah maɗaukakin sarki ya kama ka da abin da kai musu. Rantsewa kai da Allah ka ce ba za ka ci amanar su ba, kuma yanzu ka ci amanar al'umma. Wallahi gwamnatin jihar Sokoto ta yi sakaci. Me ya jawo ta sakacin? Abu na farko akwai adawa tsakaninta da shi ta siyasa. Sarkin nan ya fi shekara 40 yana zaune a masarautar shi ta Gobir. Daga zuwan gwamnan nan ya ɗauke shi ya canza mai guri, ya kai shi ina jin Kamarawa ne? Ina? Gata. Can wani lungu a ƙauye, sarki mai daraja irin wannan darajar ya ɗauke shi daga inda ya shekara 40 a kai shi gurin da an tabbatar bai da tsaro, kuma ba aminci. Wannan sakaci ne daga gwamnati ko ba sakaci ba ne? Sakaci na biyu daga gwamna shine sai da a samu kwana kusan 20 da wani abu bawon Allah nan yana hannun barayin nan. Ba ordinary mutum bane ba da a ce gwamna bai sani ba. Balma taro ya zo yi a jihar, sai zo tsakiyar jeji cikin jihar Sokoto, taron kuma na security ne na sarakuna, a hanyar shi ta komawa aka kama shi. Jama'a gwamnati ta san an kama shi ko bata sani ba. Amma har aka yi lokacin da aka mai wannan bidiyon ana wulakanta shi, gwamnati bata yi komai ba. A lokacin da gwamna yana iya magana da mutanen da suke hannun shi, yana iya yaƙar su, yana iya ba da kuɗin da suke nema, ko wata hanya gwamna yana da cikakkiyar dama. Inda talaka ne sai a ce gwamna bai sani ba, to wannan gwamna ya sani. Haƙƙin ransa wallahi yana kan wannan gwamnatin ta jihar Sokoto. Daga ciki sakacin da mai girma gwamna ya yi ta hanyar mataimakin gwamnan Sokoto, iyalan bawon Allah nan suna magana da barayin nan, mataimakin gwamna ya ce su bari, zai magana da su, kuma ana magana da su, kuma za a karɓo shi, kuma mahaifinsu yana cikin aminci, kuma suka kasa karɓo su. Akwai sakacin gwamnati ko babu? Zan zo gurin, kai haƙuri. Akwai sakacin gwamnati. Mataimakin gwamna, ai gwamna ne, ya ce a bar magana da su. Muna da boys na recording muryar da iyalansa suke magana da barayin nan. Ya ce mataimakin gwamna ya ce su bari su dakata, za su fito da shi, kuma ana kula da lafiyar shi. Bidiyon da ya bayyana da bawan Allah na ya nuna ana kula da shi, ya nuna an ajiye shi guri mai mutunci. Gwamnatin jihar Sokoto wallahi kun ci amana sarkin gobe, kuma Allah ba zai bar ku ba. Kuma abin da za mu tuna ma gwamna shine, gwamnan jihar nan fa shi ya rika zagayawa lungu da saƙo, har rantsuwa yake. Yanzu haka ina da bidiyoyinsa da yake cewa ya rantse da Allah ba zai ci amanar al'ummar jihar Sokoto ba lokacin kamfen. Don Allah ya ci amanar su ko bai ci amana ba? Yadda ka ci amanar su Allah ya ɗaukakin sarki kai ma ya rama maka, ya rama musu abin da kai musu. Amanar al'umma da ka ci Allah maɗaukakin sarki ya kama ka da abin da kai musu. Rantsewa kai da Allah ka ce ba za ka ci amanar su ba, kuma yanzu ka ci amanar al'umma. Ka zagaya ka ce ka yi alkawari sai ka kawar da 'yan ta'adda, sai ka kawo matsalar tsaro. Don Allah matsalar tsaro karuwa ta yi a jihar ko raguwa ta yi? Ya ci amana ko bai ci amana ba? Yadda ka ci amanar Allah, muna roƙon Allah ya kama ka. Ba mu da wani abu da ya rage mu da kai sai wannan. Ga abin da ya kamata kai wa al'umma, yana nan yana bi cikin gari yana ta rushe mutane shaguna da filazoji na biliyoyin kuɗi, aikin da ba a sa ka ba. Ga abin da ake buƙatar ka yi, kun yi wasa da jinin bawan Allah, kun yi sakaci
kun bar shi hannun barayi 'yan ta'adda sun wulakanta shi kafin su kashe, kuma sun zo sun kashe shi, sun hana gawar, sun je sun binne ta a daji ba a san ma inda suka binne ba. Wannan haƙƙin yana kanka gwamna, kuma a yanzu dai wallahi ba kai da abin da za ka gaya wa mutane. Sakaci ka riga ka yi shi. Abin da muke roƙo, abin da kai wa mutane Allah yi maka shi. Amanar mutane da kace muna roƙon Allah ya saka musu. Ba mu da dama da za mu ɗaukar wani mataki akan ka, amma muna dama da za mu yi maka addu'a. Yadda kake rugurguza mutane da gidajen mutane da shagunan mutane, Allah ya rugurguza ka haka. Ka ce waɗancan ba su iya ba, kai ka zo ka iya, yanzu ka zo ka kasa. Insha Allahu, da yaddar Allah, al'ummar musulmin Najeriya ba za su manta da amanar wannan bawan Allah da ka ci ba. Allah ya kai mu 2027, da yaddar Allah sai mun kayar da kai zaɓe. Insha Allahu, taimuwa ɗaya za ka yi, da yaddar Allah ba za ka ƙare ta lafiya ba. In ya maka zafi gobe ka sa a kama ni, in ka kama ni ka kashe ni, in ka kashe ni